ta isan Gombe ka sami ni ganga, yau na zo ni da zuga ba mu yi mana burga. Ya amsa yan Bauchi, ya amsa yan Bauchi, Bala ya amsa yan Bauchi, ranar da muke ta jira yi ta zo, wanda jihar mu take ta kira yi ya zo, duk wani tsitsi yau karshe ya zo, Bauchi muna barka da zuwa jan gurzo, gwamna yadda rabbi kamar makayi sai yayi albishiri Bala ya amsa yan Bauchi, APC mu gidan nasara sai dan tufar tafiya. Albishiri Bala ya amsa yan Bauchi, zamo gwamna APC mu gidan nasara sai dan tufar tafiya. Allah ga mu gare ka muna kai kuka, ga balawanci nagartaccen bawanka, wanda ka sa masa jin tausan bayinka, bayin naka ka sa musu son sa domin ka, don darajar manzon da ka aiko maka, ka sa nasara a gare shi muna roƙonka, sannan ya zamo mana alkhairi mutan kauye da na alkariya. Albishiri Bala ya amsa yan Bauchi, Bala ya amsa yan Bauchi, gidan nasara sai dan tufar tafiya. yau yan Bauchi da albishiri ni na fito, domin kore abin da kuke kokonto, an yi dare kuma alfijiri ya keto, tun da Bala ya amsa kira za ya fito, gwamnan Bauchi ya sanya jiha ta hutu, waka daga bakin mai ita yau ya furto, gani ya kore je gwamna daga Bala ya dau aniya. Albishiri Bala ya amsa yan Bauchi, Bala mai jama'a APC mu gidan nasara sai dan tufar tafiya. to yan Bauchi a yau zakara ya cara, duk ku fito kuma amsa kiran rarara, kai mu kame don gaida magajin gaura, ko ta ina jar ma yau sai hira, in balawanti ya zama gwamna mun tsira, aiki zai wa jihar mu da manyan gyara, don dora ta zuwa ga tudu mun tsira, kai birni kauye ya Bauchi jiha ta kuma bashi ruwan kuriya. Albishiri Bala ya amsa yan Bauchi, Ya amsa yan Bauchi, gidan nasara sai dan tufar tafiya. sannu Bala dan masoyin kowa, dan baiwa da ya zo a tsatson tambaya, dan dangi da ya girma gaban dattawa, dan takara ɗaya jol da aka yi ta nemowa, aka yi ta kira ya fito talakawa, yau ya amsa kiran mu abun burgiya, sannu ka callan Bauchi masoyin kowa, sai ya hani ya baka abun kasawa, mai sauri ya wuce baka gaugawa, dan baiwa da ya zo da gwani ya dan baiwa, sannu amanar ɗauci ka callan Bauchi uban tafiya. Albishiri Bala ya amsa yan Bauchi, zamo gwamna APC mu gidan nasara sai dan tufar tafiya. to bari dai na shigo maganar rarrashi, wanda ya kurba zuma ya yi gyasar kamshi, APC fatin mu tana kan danshi, ta gama kama kasa da dukan kusoshi, amma Bauchin muna ta abun ban haushi, don Allah mu kawar da dukan kyashi, Bauchin ce a gaban mu muke yin kishi, kowa yayi nasara ita zai yi wa aiki ciniki da biya. Albishiri Bala ya amsa yan Bauchi, Ya amsa yan Bauchi, gidan nasara sai dan tufar tafiya. jam'iyyar mu guda kusa ne duk rintsi, don haka dole mu bar maganar tarasi, kowa yayi nasara mu taya markin tsiya, manya sai ku kiyaye gudu kan sansiya, in an girma a daina biye sisi,
masu da kungulma da ciki kurtsitsiya in dai za a biye wa irin sosai sun bata dukan tafiya.